shawa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Auliya wallahi masu girma ne sosai, karimi shehu tijjani kai rasai, barhamu ka kara haskaka min sosai, ina yin gaisuwa ga Ahmadu na Yarwa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Ina ƙara gaisuwa a gunka masoyi, muradi shehana suka yi da jumai, ina son ka ya Sharif Yusuf na yi koyi, kai ne dai kake da martabobi da yawa. Assalamun alaiki sayyada yar babba, salamun alaiki sayyada kitar ba, ni na zo da sallama na maraba, yi mun da san agunki zan samu kulawa. Ake ce na ce ƙaunar ki ya raya ni, ya wanke ni akan ki dole ne na dinga tunani, gwanata inga kini ba ni kallon kowa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Idan dai akwai abun da ba ke ce ba, to ya san abun da ba a sa Allah ba, to menene sai ya da ba a sa Allah ba, a dukkan abun ba dacewa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Yana na farin cikin raina, ina jin abun da nake ji a cikin raina, sannan na kasa in faɗawa dangina. Ya sayyada mai sunaye kyawawa. A koma yaushe in dinga ambatonki, ki yarje da ni na kara mini maki, na zamto cikin masu yabonki a ran tsayuwa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa, irin gaisuwar da ba na yi wa kowa, ake ce kaɗai na sarawa, karima mai taba kishi zai konewa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Ina son saduwa da duk mai ƙaunarki, ki sanya mu dinga haduwa domin ki, batulu a martabobinki ba mamaki, ki ce Rabbana yayi mana kuma bai kyalewa. Ya Zara uke nake kuma gaidawa. Aya sayyada na gaida ke shi kenan, ina ƙara gaida ke da ahalinki a sannan.